Ya da arziki, siya da arziki, talauci nufi na Allah ne, arziki nufi na Allah ne. Idan ya so yau za ya baka, idan ya so yau za ya kwace. Siya da arziki, siya da arziki, siya da arziki, siya da arziki, talauci nufi na Allah ne, arziki nufi na Allah ne. Tsiya da arziki, tsiya da arziki, tsiya da arziki, tsiya da arziki, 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 tsiya da arziki, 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 tsiya da arziki, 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 tsiya da arziki, dukkan Allah ne. Tsiya da arziki. Gida ya al'amura Alhamdulillah. na zaka ji ne Shine na gano ka. Hankali na ba ma yanan yana wani wajen da Allah ke ina kira waya na waya. ne Alhaji ne ya kira ni dai bani wata kwan gida ne dan kai masa dubai ne to sai da kaga san ni ma ina da wani on permission na wasu sabga ne gari da akwai abubuwan da ya kamata a ce na dan yi wa mutane ne yasa nake dan so ni ma Alhaji dan kai musa dan sa ka san mu ma masu kuɗin nan dai ko ba haka bane ba Kana sai dama mu ni ina Allah son ja wannan shi a hankula baka ko ba haka shawari. ba Ke faruwa. Misali ina wannan takardun da na wannan mutumin da ka karba. Ka duba su? na yasa ni akwai wani kaninsa da ya zo wai ba shi da lafiya ne ko menene dai amma dai na duba su gaskiya kuma sun yi Nemi waje ne magana. Na san magana ce bai kamata a ce mu tsaya ba. Alhaji, na magana takardun nan ka ce mun ganin ya zuwa same ka. ya aiko kaninsa Ai kokarin sa. Shi kenan bai samu zuwa ba. bai samu zuwa ba kansa na duba takardu sun yi kyau sosai mako kuma insha Allah zan yi kokari na ga na nemi shi wannan yaron na ba shi aiki saboda mu gaskiya muna so mu zaman taimakawa na ƙasa da mu sosai da sosai Tun kwanaki ma dan zan iya cewa na gani a live irin taimakon da kake wa mutane. gaskiya kan to muna abin alkhairi ko kuma na yi saboda mu idan mu gani a duniya ma ka san wani ma kana yi ma daga ana cewa ai wani kaza kaza to balantane a ce rayuwa kana yi ma ya kare balantane ba ka yi to Ce an maka rashi. wallahi Ya haƙuri kuma. hakuri yayi ma aiki wallahi Allah ya gansa. Allah ma furta masa rige ni. Mutum ina son in baka wasu shawarwari. Ka san su mutane suna da wata matsala. Idan misali zaka taimaki mutum kada ka nuna masa zaka taimake shi. yauwa yanzu kaga kamar yanzu akwai wata jiha yana cewa jihar Jigawa ne zuwa Gwarande Barkisu. Na baba. Gani. In fito? To, Balkisu ba komai yasa na kira ki ba. Sai dan in sanar da ke wata magana da na shawari. Kuma ina fatan ba ki ba kan kasa a ita ba. Domin na san irin tarbiyyar da ne muke ba na tunanin wani rashin sakamako mai kyau zai biyo ba. Magana ce akan miji da na zaɓa miki, kuma na amince da shi. Yaro ne mai tarbiyya, mai hankali kuma ɗan gidan mutunci. Hakan ya sa na zaɓe shi a matsayin wanda nake so
na haɗa ku da shi. Da fatan zan samu goyon bayan ki. To shi ke nan baban dai wannan ne ai ba matsala tsabon ka shi ne na. To, masha Allahu, Allah muke albarka. Amin amin. Allah muke albarka. Amin. Allah ya albarka. Amin na gode. Wannan dama shi ne sa ne kira ki. To shi ke. Yar baba. Allah bar mun ki yar baba. Amin ya Allah na To, gode. masha Allah. Kafin ka samu yara irin wa'annan, ai za ka jima. Ka dole batu irin wannan yarinya ta amince. Ai sai dai in ci gaba da mata addu'a. Allah mata albarka. Da arziki, ziyara arziki, arziki, tsiya da arziki. wurin fa nan kasar da aka haifi iyayena to kamar wani irin nasu taimakawa talakawa na da kuma ka gane haka ne tsofaffi magidanta dan ba su aikin yi haka da kuma matan aure da dan ba su sana'a da haka jari da kuma samari duk da mai bukatar ciki dan haka ne ka sani ne taimaka musu da har su dan gaskiya alaji samu ya rayuwa za nake ji da kai tafiya da idan da irin ku ba ta yadda za a yi a ce kasa ta lalata gaskiya ko da ka san kasa wasu ka suna cikin lafiya sai da wani ba ɗaya bane ba amma kana ganin ka kire mutunci da adalci kuma haka ne ko kuma alaji faɗa ma ba ka san dan aure ba a'a ba ran nawa dubai da ayi shi to ni kan kwanaki muna magana da kake ce mun za ka yi aure ashe magana tana na har yanzu bata wargaje ba ani ji nake kasan da ke ku masu kuɗi akan same ku tashi ɗaya wani sanji ya zo muku kuke daɗe na ga duk kayi wasu maganganu amma ban je kayi magana makarantu ba maganar makarantu ko ai maganar makarantu na san da shi saboda na ba alhaji sunusi wasu kwangila akan makarantu na to amma gaskiya na ga alhaji sunusi yana da damuwa saboda abokina kira na waya ya faɗa ma wani halin sa da batu kuma gaskiya dole in karɓi wannan kwangilan gidan alhaji to yanzu wanne wa kake so za ka biyo kwangilar akwai ɗan gidan alhaji malam garba shi gaskiya yake ke son karɓi wannan kwangilar na bashi saboda shi din shi ya fi rike min wannan kwangilan da alkhairi kuma shi ma yana da ɗan samu wani abu kuma a san da ke iya ɗan ƙaramin ƙarfi dai ba mu ɗan taimaka masa ɗan samu wani abubuwa a ciki. Assalamu alaikum. to shi kenan yanzu alhaji tunda na ga an kira ka ni yanzu ka san ni ma ina da wani aikin yanzu zan tafi zan je ni na ƙarasa wani aiki na ana dan na ƙarasa zan nemi ka to yake ba wasu gode sai an jima hello a yake na sai an jima Siya da arziki, siya da arziki, talauci nufi na Allah ne, arziki nufi na Allah ne. Idan ya so yau za ya baka, idan ya so yau za ya kwace. Dan wuya kake kwana biyu ba na ganin ka area. Wallahi jirgi kalau lafiya ka san kwana biyu da ke an ce mun boss ana ta neman boss ne yasa ne wani iyo nan na fake wallahi. Ai ka san kwana biyu boss ni ma je na ta nema na kai in ce tun da dan karbi kuɗaɗen na har yanzu ban gan ka ba. Wallahi kuɗi yana nan a ajiye wallahi sai dai na dan taɓo su daga ciki amma kuma na san kuɗin nan dai kawai dai ina neman boss ne yanzu haka in bashi kuɗin nan saboda ka san za ta iya mai yana nema na. Gaskiya boss kan iya wuya yana neman ka dan kaga mu ma ka same waje mu je a nemo ka. Wallahi tallahi. Kwana biyu maganar wiwi din nan da in baka. Kai dai kawai ka san menene ni yanzu abin da nake so da kai kawai na fi so in samu boss mu tsaya tsakanin ni da shi ne magana kawai shi ne. To Ka boss gane. kuma Assalamu alaikum. Ya, mutumina. maza An lafiya. Ya al'amura gaji aiki. Al'amura. Ya dan kwanan ne gaba ɗaya kun zauna ne. A can an je an kama wannan. an kama ba. Wallahi kama boss. La ilaha An illallah. kama boss An kama kuma. boss. Wallahi tallahi an kama shi a hanyar yanzu na wata To wani. garin ya- ya. To Ba garin zo- ya aka yi aka wallahi kama muna mu. zaune ne kawai muna hutawa dan taɗin mu kawai muga yan sana ta baya mu gaba ɗaya Inna su. lillahi wa inna Kan ilaihi. an kara an kama shi ni kuma tsikin man sha da kin na sha zuwa San fanzu rayuwa fa ba Bisa abin tsoron yadda gaba ba ne. ɗaya. Yanzu wallahi kiwon mutum ake ba na dabba ba wallahi. Dama fa ka san shekaran jiya na gan shi da hi da wani bako amma an ce bakon ba jimawa zai ba. To fa karfa a Amma ce kuma ka san wannan. menene?
akwai wani wanda ya zo gun mai zuwa tambayan kaya muka ce ba kaya yake ta gaya mana dai za a samu kaya amma gaba ɗaya mun ce masa babu akwai amma babu muka nuna masa saboda mun san na yi tunanin daman jami'i ne ashe jami'in sirri ne kawai farin kaya ne gaskiya kan ne tunanin bayan ya bar gun kawai shi na ga jami'ai ta baya sun zo sama mu wai kai an yi magana tunanin ba bakon nan ne ya mana shi ne ba kuwa yanzu to ni dai ba in je ta laban nan saboda kai ka san iya wuya yanzu harkar nan ka san duk abin da aka ce boz ya shiga hannu kuma ni za a nema wallahi ka gani ma yanzu sai sun yi din sake ta uku ko ba ga bane wallahi ina tunanin area zan sake gaba daya ni yanzu an neme ni ina ta sama ba an gangara ba mu ka san me zai faru yanzu ni ba zai san wajen san da za a yi san da za a yi aje a fito da gayan nan wallahi yanzu haka ma na rasa ina zan je in ne aka riga ka bashi ya tari to an san matsala duk wani sirrin mu duk zai ga musu ni kai ma ka riga da ka san dole ne sai an neme ni dole ne sai an neme ni kai ka riga da ka san haka ne amma yanzu jin hana da kan mutanen mu sai yadda za a yi dai ba matsala ni ma ban san je area na gode ni wannan zan mutanen zan kafin lokacin ku je ku dawo yawa kai an kawo boss inna lillahi gaskiya lamar ya ɓaci ba jama'a dole mu san da za mu je mu nemo boss gaskiya duk da za mu je mu nemo shi domin duk lokacin da aka ce ya saki an bai shi ya riga da ya yi tari ba an san matsala ba duk wani sirrin mu sai ya bayyana musu kawai yanzu da za a yi dai ba a jima tukunna mu je ne san da za a yi tsiya da arziki duk na Allah ne tsiya da arziki duk daga Allah ne arziki masu bukatar kallon fina-finanmu irin su siyasa Friday misalin karfe 8:30 na dare ko a YouTube channel mai taken Abdul aka Starboy TV ku danna mana subscribing sannan ku yi mana liking dan Allah masoya muna masu baku hakuri ku ci gaba da bibiyar mu maza da mata dan Allah ga masu bukatar form maza da mata ga masu bukatar form za ku iya tuntubar nomba kamar haka. Hello, ladies and gentlemen, guys, babes, it is me, Abdul aka Starboy Dina, aka da Hausa Hip Hop, aka da Turanci, Moves on Zamani, Abdul Thinking, Larabi, Jamila na gudu. Bata cin tuwo sai dai a bata cake za ta baka love amma you just pay bata shiga mota in babu AC kullum hannunta zaka ga akwai Pepsi just player kawai ku kira ta Messi ta iya sa atamfa ta iya sa Messi Halina da Jamila tana cin bashi any month tana daukan albashi ga ta da saurin kai kaya kun wanki wurin dafa abinci bata son hayaki ina mata magana sai ta mun saki Abdul Starboy ne sarkin yaki Jamila na gudu, Jamila na gudu, Jamila na gudu, Jamila na gudu. Masoya na maza da mata. Sannu, wallahi, yasa na ce, ya inda aka ci abinci, ka rika wanke hannunka, to kai kana ganin kafi mu sai dai ka faɗa mana mu je, amma ya mun ce ka wanke hannunka. Ya fi wanke hannun nan, kaga wannan cutar ta zamani, ta riga ta shigo ta addabe mu yaya. Sannu, ta yi mu tafi asibiti. Assalamu alaikum. Ai ba sai kun je asibiti ba. Shi yasa gwamnan jihar Jigawa wato Badar Abubakar ya kawo mana ci gaban maganin nuwa na wanke hannu a wannan lokacin namu na coronavirus. Ya zo ka wanke hannunka ba shi ya wanke hannunsa. Ba shi sannu. Ka dan ji daɗi. Na ji daɗi. Wannan magani gwamna Badar ya zo mana da abubuwa na alkhairi ga iyalai maza da mata da manya da yara duk wanda ga masu cin abinci ga duk ofis ga ko ina zaka shiga ka dinga neman hand wash kana wanke hannunka domin kiyaye lafiya. Hand wash girma gwamna Badaru Abubakar amfani namu ne. Samu da rashi yana ga Allah ne, samu da rashi yana ga Allah ne. tsiya da arziki. Don wuya maganar boss ne.
Yan yaya maganar boss ne ka san tun lissafin boss ne. Wallahi maganar boss dai labarin da in ke gaya muku tun lokacin da muka dan zauna da kuɗi da muka tattauna akan labari an kama boss. Wallahi duk wata majalisa da boss yake zuwa yake zama da manyan abokanansa da gun kananan yaransa na kasa na wallahi duk mun je mun gama tattambaye su wallahi kwata-kwata ba su ga boss ba tun daga lokacin nan har yanzu. To amma dai yanzu solution din da za a yi gaskiya kamata a ce mu je dai kowanne division yake mu duba a san yadda za a yi boss ya fito ko ba haka bane. Wannan haka ne kai ma kai magana. Yawwa amma kuma ya maganar wannan kayan da boss ya baka. Wannan maganar kayan dama na faɗa muku tun a baya wani na masa wani kuma yana nan aje ko ba haka bane. Yanzu dai maganar da za a yi aje a ɗauki wannan kuɗin abin da ya saura ko aje a dubo boss a cikin wannan tafiya ko ba haka bane. Wanda yake aje ina da yana wajen ka. Yana waje na garanti ne. Yanzu dai ko abin da fuskanta kai ko aje a nemi boss a jiya ne boss a san yadda yake sannan a jiya sama fito da shi. To kai kuma me kace mai gida? Yanzu da abu ɗaya za a yi na fahimta. Kun san dai wannan harka dai gaba ɗaya harka ce ba wacce mutane suke so ba. Saboda ko ina da yadda ka bi sama ido ake akan wannan harkar. Jami'an tsaro ma basu bar mu balantana wani wanda ba ya sha. To yanzu yadda za a yi kawai abu ɗaya za a yi. Mu sayar da za a yi mu je mu fito da shi. Yawwa shine magana kawai. Idan mu fito da shi sai a sayar da za a yi. Mu gane ya yanda abun na mai dosa. Ni fa yadda in ba ka ba akwai matsala ne. Ni fa yadda bari a raina gaskiya daga lokacin da aka ce an je an yi belin din mai gida boss to ni fa ina gaskiya zai harkar ma ina neman ma tsace ko a ba jama'a Allah wallahi kuma tun ne ka san fa Salamu alaikum. Hello. Alhaji Sunusi. Lafiya kalau wallahi. Alhamdulillah. Dala kar ka damu da wannan kwangiyar da na amsa a gurinka. Kar ka damu. Maka nake so da Allah dan Annabi. Zan da baka kwangiyar gidan marayin nan nake so. Emergency nake so a yi ita. Ta gidan marayin nan kwarai kuwa. Saboda wallahi da ka taɓa maraya ko wallahi da ka taɓa maraya ni abuna to wallahi ko da ka je ka ɗauki a cikin ɓangaren dukiya ta ka ɗauki ka hiwo biyu na bar maka ban gane ka ce wani alhaji ba alhajin me ni kuɗi na da na tara ni na so ni dan biya bukatuna kuma in taimaka wa talakana kuma kungiyar da na baka kayo marayu na yanda na faɗa maka kowa da ganshi maraya ne shi don lokacin wani bai yawwa na faɗa maka sabida kawai wannan gidan marayu da Allah ma zan si nake so da Allah kai baka mara mutunci ba dan na san halinka shikenan ba matsala na gode tsiya da arziki tsiya da arziki tsiya da arziki tsiya da arziki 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 tsiya da arziki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji, injiniya, Alhaji daga gidan nake yi. Daga gidan na yi fuskara lissafi. Yi wallahi, ga lissafi gaba ɗaya kai na Alhaji. Ya ne Alhaji. So wallahi, kwana biyu lafiya. Wallahi alhamdulillah. Sai gaba ɗaya ba wani zama sosai Alhaji. Ko da ke kuma da dole ka san kuma bisin namu ne ba mu cika san mutane gaskiya. Saboda lissafi in kana lissafi ba san zama. So magana motar nan ne. Lasi mu abu da manaja. So na masa bayani ya ce mu ta je kasar waje ya nuna masa mun waya da kai lokacin so ya nuna mu ta dawo amma na ce masa ya ma magana akan magana mun aiki na so an gama gyaran mota to abin da ya kamata a yi a riga da a yi gaba daya akwai fanalita masu wanda duka an gama komai na yi lissafi na buga duka na biya su sakamakon amana da ka bani kashe duk abin da ya kamata a yi so a yi kawai ba direba za ta fi nace to zan zo same ka na ga manaja ko bai ma bayani akan aiki bane ko ya ne ko da don ba sani ba ba wai haka bane da ke shi
shi manaja ya mun bayani tabbas na gani na ji gyara ya yi daɗi an faɗa ma gaskiya ne ba wai kuma na manta da kayan aiki ba ne ina sane wallahi dalilin da ya sa na gaban neme kamar injiniya wata waƙa ce ta ɗan faɗa mun a cikin harkokin kasuwanci na mutumin dina sabila da yanzu haka ina can a hanya kwastam sun rufe mu duk wata hanya da dan ba a sake mu har yanzu ne ba a sake mun kaya ba ana ta ciki shi yasa ga gaba ɗaya na ɗau caji ba ne gaskiya da rayuwa sai a hankali wallahi injiniya to amma akwai na ji labari akwai wani alhaji bala da ya baka kwangila na gidan marayu wannan so ina so dan Allah dan annabi akwai wani abokina da ya kodan manyan motoci haka masu ɗiban kasa tifa haka so ina so da ya kwangilan nan da Allah alhaji ka kira ni a waya so zan haɗa ka da shi Allah da mutumin kirki ne bai da damuwa sun mu gwada kwalitin motoci ne ta wajen hanyar kwangila haka so dan Allah duk lokacin da za a fara aiki alhaji ina so ka mun magana ka san shi Allah ya baradin nan mutum ne mai matsala gaskiya ne ba mu cika jituwa da shi sosai ba yayi dai abokina ne tun na yarinta amma wallahi ba mu cika jituwa da shi ba ya bani kwangilan nan ya ga na yi shi ban fara ba to bai san abin da ya same ni ba wannan nan kama jirgin na da aka yi kwasa to gaba daya yanzu dai ya karɓi kwangilar ban sani ba wani zai bawa ko kuma zai dawo min da ita da Allah maganan ku da yake nan so alhaji ya kamata ka yi kokari saboda abin da yake a kawai ina ya cire na ma aikin motar da shi da Allah alhaji no problem insha Allah a tashi lafiya sai taimaka na gode alhaji sai da safi good night ai ina da kuma tashi dan kai goma da sha ɗaya saurari kawai bari ka sa wannan lissafin kawai ne